Ya Sadiya yar baiwa mata mai halin girma matar Bello tukun zaura sai arziki bai ki kowa ba. Ya Sadiya yar baiwa mata mai halin girma matar Bello tukun zaura sai arziki bai ki kowa ba. Ya Sadiya yar baiwa mata mai halin girma matar Bello tukun zaura sai arziki bai ki kowa ba. Komai zani fara da sunan mai sama zan saka farko. Ya Allah bani dama ka bar sai kowa karga tai karko. Dan darajar ma'aikinka wanda a san sa ido yake karko. In ya bi Hajiya Sadiya gani gidanki na sauko. Banda uwa Kano ke kadai ce ɗanki Kabir yake kallo. Allah ja da kwananki mamata baki ɗauki wargi ba. Hajiya Sadiya yar baiwa mata mai halin girma matar Bello tukur zaura CSP bai ki kowa ba. Ba za kan ya uwar su Amira da ke aka hau tudun farko da ke kuma za a yi gangara matar zaura a jin farko. Da musaki sabata wisiya ma mashiriki ya yi karko. Mace ɗaya ta makar da goma gidan zaura kin kulla kofofi. Zaura na man tsakar wuta wai gwale da idan sai zafi. Mata ku yi hankuli da gidan zaura sai mama mai karfi. Kuma duk mai hasada da ke Sadiya ba zai ga daidai ba. Hajiya Sadiya yar baiwa mata mai halin girma matar Bello tukur zaura CSP bai ki kowa ba. Za ka bar sai ko mawaƙin durɗi mijin ke na yi min komai. Yayi kyauta gare ni dan na gode yayi min maimai. Durɗin samu na kasa dauki da ba a yi marshirin gwarmai. Kuma an bangin biya Sadiya mama tana yi min komai. Kuma banda abin da ya fi waka ta yi min komai. Mama Kabiru Siko gidanki na zo in sabake wakina. Hajiya Sadiya yar baiwa mata mai halin girma matar Bello tukur zaura CSP bai ki kowa ba. Wari uwa kamar ki ba zai kukan sutura da kuɗi ba. Ba zai kukan kishi ko yunwa haka bai daidai ba. Domin kowar bi mamar mu baya rashi ba kage ne dai ba. A daka arba tankara sai kalwa wake ba zai yi ba. Hajiya Sadiya ta san nufina ban yi ba zance ba. Matar Bello zaura CSP baki gaji tsoro ba. Hajiya Sadiya yar baiwa mata mai halin girma matar Bello tukur zaura CSP bai ki kowa ba. Ma'amar Faisal uwa mai adalci ke ce muke nema. Maman su Amira baki da su rike ko fituna suke nema. Maman su Amir ina yaba alhairin ki gaban ki ban kyarma. Maman Fati kina da ibada yau darajar ki ta girma. Maman Faruk amaryar Bello tukur zaura mazan fama. Sana ke ce uwar gidan durbi magauta na ta jin zafi. Hajiya Sadiya yar baiwa mata mai halin girma matar Bello tukur zaura CSP bai ki kowa ba. Ga tukur nan babba yayan da ke ƙaunar Siko ajin farko. Na sanya Sadiq cikin waƙa ta don waƙar ta min karko. Ibrahim Mu'azzam dan CSP kai na wasan ko. Abba Hamza ta zo gida ka rawa ga Siko na kuna sauko. Na sanyo Adamu dan ta Hajiya Sadiya ajin farko. Ga mahabo cikin yayan CSP mai halin girma. Hajiya Sadiya yar baiwa mata mai halin girma matar Bello tukur zaura CSP bai ki kowa ba. Mama Kabiru Siko a nan ne za ni tsaya da wakina. Zan zo har
Kano na kawo miki kasar bidiyo dina. Wakar ki mutan gari suka ce mini miki bidiyo ke ma. Sun ce mini ta yi daɗi nufinsu suna ta yaban kalamaina. Mama zan fasa ɗan asusun da na yi dan miki bidiyo dina. Allah ja da kwanan ki matar sai ya zafi masoyi. Hajiya Sa'adiyya yar baiwa, mata mai halin girma, matar Bello Tukur Zaura CSP bai ki kowa ba. Hajiya Sa'adiyya yar baiwa, mata mai halin girma, matar Bello Tukur Zaura CSP bai ki kowa ba.